ya ka zo yaro zo nan. Tsaya daga nan. Kana ji na? Ka shiga nan gidan. Kai sallama ka shiga. Ka ce daushe striker shine yake neman alawiya. Ka gane ko? Ya fi dausa kai. Wanda ya tambaye ka ce daushe striker. I want to see alawiya ko fi dausa. Ina gaya ma. Zancen banza zancen wa. Ko ba su san yadda muka san kwallo ba. Ba su sani ba. Ndai kwallo ne ake maganar kwallo. Ndai aka ce daushe striker. To sai dai ce kuma sai dai ce wannan coach bros. Sai dai coach bros. Alkura coach bros. Darabto kenan. Yawwa yaro. Kai ne daushe striker? Ni ne striker. To ni sani da tanda. To ubanta na ce ba za ta. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.